بسم الله الرحمن الرحيم surorin alƙur'ani ɗari da goma sha hudu ne sai ku biyo ni ku saurara duk zani faɗe su ku gaggare fatiha baƙara ali imran nisa'i ma'ida haka ne an'am a'raf anfal tauba yunus yusuf ne sai kuma wa'adi sai ibrahim hijri na hali kun gane ga isra'ila da maryam baha anbiya haka ne surar hajji da muminuna surar nuri da furqani sai shu'ara namli da qasas da ankabuti da duka sai luqman sajada ahzab saba'i da fatir yasin ne wasafati sadi da zumar fatir fusilat shura ne zuhuruf da dukhan tasiya sai ahaqati har da muhammadu ne fathi da hujurat sura qadi sai wazariyat haka ne daga watturi sai wannajami alqamari arrahman ne surar waqi'a da hadidi mujadala hashri sune muntahina safi da jumu'at sai munafiqun da taghabun ne surar qalaqi sai tahrimi mulku da qalami haqati kuce ma'arif nuhu da jinni muzammilu har da mudassiru ne kuce qiyama al-insani wal mursalat naba'i sune والنازعات عبسا تفويض الانفطار مطفف سوني الانشقاق دع البروج طارق أعلى دكسوني الغاشيات وجري بلد شمس ليل جحا حكلي شرح الدين على قدري بين زلزلة حكلي والعاديات القارئات تكاسلي أصلي سوني الهمزة الفيل قريش الماءون لكوثرني الكافرون نصري مسكي الإخلاص دكسوني سيكم فلكي هذا ناسي سارد فاتو كنغاني tabbas mun gane